Assalamu alaikum masu sauraro da fatar kun waye gari lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na karfe 6:30 agogon GMT da Ghana, wato 7:30 kenan agogon Najeriya da Nijar. Mai sauraro idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka daure ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin namu ne za ku ji mu ɗauke da cewa wani tasiri gwamnoni ke yi wajen cin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. 'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan yadda wasu gwamnoni jam'iyyun hamayya ke tururuwar komawa jam'iyyar APC mai mulki. Wasu na ganin gwamnonin na komawa ne domin kwaɗayin samun tikitin takarar da su da kuma yiwuwar sauƙin cin zaɓukan su. To sai dai wasu na zargin cewa jam'iyya mai mulki ce ke zawarcin da nufin samun sauƙin lashe zaɓen shekara ta 2027, zargin da APC ta sha musantawa a lokuta daban-daban. To amma gwamnoni na da tasiri wajen nasarar shugaban ƙasa a zaɓukan Najeriya. APC na da gwamnoni 29 cikin jihohi 36. Ya zuwa yanzu jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya na da gwamnoni 28 cikin jihohin ƙasar 36. Gwamnoni 7 ne dai suka koma APC bayan zaɓen su a jam'iyyar PDP mai hamayya. Gwamnonin da suka sauya shekar zuwa APC sun haɗa da Sheriff Oborevwori na jihar Delta, da Umo Eno na Akwa Ibom, da Peter Mbah na Enugu, da Ndubuisi na Bayelsa. Sauran su ne Siminalayi Fubara na jihar Rivers, da Agbu Kefas na Taraba, sai kuma Saleh Mutuwag na jihar Filato. Hakan kuma jam'iyyar na da gagarumin rinjayen da za ta iya zartar da muhimman dokoki a majalisun dokokin ƙasar biyu, wani abu da ke ƙara nuna ƙarfin jam'iyyar a fagen siyasar Najeriya. Tasirin gwamnoni a siyasar Najeriya. Gwamnoni dai na da matuƙar tasiri a siyasar Najeriya, inda suke taka rawar gani a fagen siyasar da ma ɗaukar matakai a ƙasar. Tun bayan da Najeriya ta dawo mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu a shekarar 1999 ne ƙarfin gwamnonin ke ci gaba da ƙaruwa a fagen siyasar ƙasar. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya tana da ƙarfi matuƙa, inda har ta kai takan taka rawa wajen tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa. Idan ana batun ƙarfin iko, yawanci an fi mayar da hankali akan 'yan majalisa, waɗanda ake tunanin suna yadda suke so a siyasar Najeriya. Sai dai ganin yadda gwamnonin jihohi suke iya kayar da ɗan majalisa ko sanata idan suna saɓani da shi, duk kuwa da ƙarfinsa a majalisa, sai tunani ya fara sauyawa. Wannan ya ƙara fitowa bisa la'akari da yadda gwamnoni da dama idan sun kammala wa'adin mulkin su sukan zaɓi tafiya majalisar dattawa, kuma da wahala a kayar da gwamnan zaɓen fidda gwani. Wace rawa gwamnoni ke takawa a zaɓen shugaban ƙasa? Farfesa Yahaya Tanko Baba, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto, ya ce gwamnoni na taka muhimmiyar rawa wajen nasarar shugaban ƙasa a zaɓukan Najeriya, musamman a shekarun da suka gabata. Gwamnoni na da tasiri sosai idan aka yi la'akari da yadda ake gudanar da zaɓuka a Najeriya, inji shi. Malamin jam'iyyar ya ce idan aka duba yadda tsarin siyasar Najeriya yake da amfani da kuɗi da ƙarfin mulki a lokutan zaɓe, za a tabbatar da tasirin gwamnoni a nasarar zaɓe a jihohinsu. Sukan yi amfani da kuɗi da ko jami'an tsaro da ke ƙarƙashin ikonsu wajen tursasawa 'yan hamayya da sauran al'umma, kamar yadda ya ƙara da cewa hakan ce ta riƙa faruwa musamman tun bayan komawa jamhuriya ta huɗu. Da alama ta sauya zane. To sai dai Farfesa Tanko ya ce alama ta sauya zane, an fara samun sauyi a zaɓukan shekara 2023, domin kuwa a zaɓen shekara 2023 da ya gabata mun ga yadda Peter Obi, duk da rashin gwamna da jam'iyyar ke da shi, sai da yi nasara a jihohi ƙasar fiye da 10, kuma tazarar ƙuri'a da ke tsakaninsa da na biyu bai kai ƙuri'a miliyan guda ba, kamar yadda ya bayyana. Ya ci gaba da cewa sakamakon zaɓen 2023 ya nuna cewa ba lallai ba ne a yanzu gwamnoni su ci gaba da yin tasiri kamar yadda suka zaɓuka a baya ba. Idan ka lura da ƙuri'ar da Peter Obi ya samu a shekarar 2023, za ka sha mamaki, domin kuwa hatta jihar Lagos ta Tinubu ya fito, inda kuma APC ke mulkin jam'iyyar LP ce ta yi nasara a jihar, inji shi. Ya ci jihohi masu yawa a kudu maso kudanci da kudu maso gabas da masu arewacin, wanda hakan alama ce da ke nuna cewa tasirin gwamnoni ya ragu, ko ma yadda ya daina aiki a zaɓen shugaban ƙasa, inji shi. Don haka ne masanin siyasar Najeriya ya ce yanzu yadda siyasar ƙasar ke nunawa, babu wani tasiri mai ƙarfi da gwamnoni za su yi wajen cin zaɓen shugaban ƙasa. Ko da duka jihohin ƙasar 36 a ƙarƙashin APC, a yanzu ba za mu iya cewa za ta iya lashe zaɓen, inji shi ba. Menene zai yi tasiri a zaɓen 2027? Farfesa Tanko ya ce manyan abubuwa guda 4 ne za su yi tasiri a zaɓen shekara 2027, kuma su ne za su ja hankali a yaƙin neman zaɓe mai zuwa, kamar yadda ya yi bayani.
abubuwa su ne tsaro da tattalin arziki, wanda su ne suka fi addabar 'yan Najeriya a halin yanzu, kamar yadda ya bayyana wa BBC. Malamin jam'iyyar ya ce rashin tsaro da Najeriya ke fuskanta shi ne mafi yawancin abin da ke ci ma 'yan ƙasar tuwo a ƙwarya, musamman yanzu yadda aka samu katsalandan daga ƙasar Amurka. Mafi yawan 'yan ƙasar ba su gamsu da wannan katsalandan ba, kuma wannan zai yi matuƙar tasiri a yaƙin neman zaɓen shekara mai zuwa, kamar yadda ya yi yaƙin ƙarin haske. Haka ta fuskar tattalin arziki, masanin siyasar ya ce wasu manufofin tattalin arziki da gwamnatin ta ɓullo da su ba su yi wa ƙasar daɗi ba, kuma za su ja hankali a lokacin neman zaɓe. Akwai batun cire tallafin man fetur da faɗuwar darajar naira ta ɓullo, da sabbin dokokin harajin nan da suka fara aiki yanzu za su tsananta rayuwar al'umma, kuma za su ja hankali sosai tare da yin tasiri a zaɓen mai zuwa, in ji malamin jam'iyyar.